Waye gari ba ga mai aje su ba a kula shi ba. Waye gari ba ga mai aje su ba a kula shi ba. Ni firce ban aro na kunne ingini tun daga ran da muka yi aune kin mini in kika karɓe ni na yi dace na sani yau makarantar so na kusanto na rike allo in na rubuta sai ki karanta na zama tilo so na kudurta har na nazarta yanzu ya bullo kin tausaya ta soke min salo rai da zuciya ke sun ka gangano. Zuciya yake yin bibiya bai ya kamata yau ka biya mini in ji in koya ko a mazaje in ka tsaya mini ka isa gaya kai na kudurta zana wakilta zuci na sanya na bayyana kauna da gaskiya na adana to mun zama daya. Kibiyar sanyi ki harbo ta same ni duk tunanin da ba na ki ba zai bar ni laifi in na yobin kiki ya fi ni faɗi kalmar da so za ya zuma ni bani lambar yabo don ki gwada ni tafiya ta da ke bata da rauni a garin nan an ce min yi kamanni ta ragon so mun hau tsallaka kogi. Kar a jikanmu ni adan gaskiya sai ta rike mu ni takakkiya so tafiyar mu ka tsaya zan tsaya ba a raba mu laifuka na faɗan kar kai tsaki. Waye gari ba ga mai aje su ba a kula shi ba. Waye gari ba ga mai aje su ba a kula shi ba. Waye gari ba ga mai aje su ba a kula shi ba. Waye gari ba ga mai aje su ba a kula shi ba.